to a can an gama za mu ga an faɗi kashi na farko al-mushrikun wa ahlul kitab, musamman farkon ayin sun ce lam yakun alladhina kafaru min ahlil kitabi al mushrikin. Allah madaukakin sarki ya tara su gaba daya, sai kuma yazo ya ce ma tafarraqa alladhina utul kitab. Wadansu daga cikin malamai suna cewa yana daga cikin abin da yasa aka ce wa ma tafarraqa alladhina utul kitab ba ce al mushrikin ba, saboda mun san mushrikai ba al'umma ce, ba mutane ne da aka ba littafi ba, saboda haka hujja za ta hau kansu amma ba kamar yadda za ta hau waɗanda aka bai littafi ba. yasa aka ce wa ma tafarraqa allazina utul kitab ba a sa wal mushrikin ba. to amma nan da aka zo bangaren aljaza, hukuncin da za a yi musu, sai aka tattara su gaba daya, aka ambaci ahlul kitab sannan kuma aka ambaci su mushrikan. Allah madaukakin sarki ya ambaci sakamakon su da cewa innal ladzina kafaru min ahlil kitab والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. كما إذا مكتش البرية نجا من أنا نفن الخليقة سني حلتها لله ما توكين سركي يا حلتها. وقال بأسلوب قرآني وندا إذا مكدوبا تندق فرقان سحق الشيء حكي هيك زامجا ينا باوا وتمسألة دا أكيد المتقابلات أتشين القرآني بدي تبي وأذو ana magana kan abu ɗaya shi kadai ai ta yi ba haka gaji da shi. za ka ga idan aka yi magana akan al'ashqiya sai a magana akan as-su'ada, idan aka yi magana akan ahlul janna sai a magana akan ahlun nar, wato a ciza a hura. wannan shine uslubi na alqurani. to kun ga nan shi ma nan uslubin ne yazo da aka gama a faɗin wato magana kafirai da hukuncin, sai kuma aka zo aka faɗi muminai. Allah maɗaukin sarki ya biyo da su a matsayin muƙabala. wannan kuma wannan abu ne mai yawa a cikin alkur'ani, da yawa daga cikin malamai sun tattara shi har sun yi dirasa a kai shi. innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya jazaohum inda rabbihim jannatu adnin. jannatu adnin ita ce jannat iqama, inda za su zauna zama na dindindin, ba sa juyawa a kai su wani wuri ko a fitar da su daga ita aljanna. idan an shiga kenan. Allah ya samu a cikin da tajri min tahtiha al-anhar, abinda yake nufi wato abinda yake gudana a karkashin ta, min tahti ashjariha, bishiyoyi da dakuna, kuma a yanayin da Allah madaukakin sarki ya sifa za su kasance sun dawama a cikin ta har abada, ba mu fita kenan. duk wanda ya shiga aljanna shikenan. radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah madaukakin sarki ya yadda da su, su ma sun yadda da Allah. kuma ku duba ku ga wani uslubi na Qur'ani, Allah ma sai fara gabatar da yaddar tasa saboda ya ƙara kusantar da bayi zuwa gare shi subhanahu wa ta'ala, sannan sai aka biyo kuma da yaddar su. to Allah madaukakin sarki ya yadda da abin da suka aikata na mai biyayya, sannan su ma sun gamsu da irin abin da Allah madaukakin sarki ya ba su na ni'ima. sun san ma da dan aikin su ne kawai Allah ba za su sami irin wannan ba, amma karamci da falala ta ubangiji Allah madaukakin sarki ya musu wannan ni'ima. zalika, wancan abin da aka yi ishara na sakamako mai kyau, wannan sakamako ne tabbas na gaskiya, kuma zai kasance liman khashiya rabba. babu wanda zai samu wannan sakamako sai wanda in ya kasance ya sufunta da irin waccan sufan. innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. to ita duk lokacin da aka samu alkhashiya, aka ce alkhashiya za ka ga tsoro ne da ya haɗu da sani na ubangiji subhanahu wa ta'ala. shi yasa mutum sai ya ga tsoron ya ƙara cakuɗa da shi, kuma ya sa shi kusantuwa zuwa ga Allah madaukakin sarki. idan muka duba za mu iya fa'idantuwa da alal misali fa'idoji da yawa daga cikin wannan sura. daga cikin abin da za mu iya faɗa shine in muka ga yanayin surar sai mu ce idan malami ya kuskure zai fi zama abin zargi sama da wanda ba malami ba. nan kaga zai yi muƙarana tsakanin ahlul kitab da al-mushrikun. nan an ambace su da farko tare, to saboda a ƙara fito ma da laifin yahudawa, tunda sun dallu an ilm, sun sani amma suka take sani, to sai aka ƙara fito da laifin su ƙuru-ƙuru. to shi yasa kaga a matsayin mu yanzu
na ɗaliban ilimi masu neman karatu idan muka yi aiki na laifi ba za a kwatanta shi da waɗanda suke awamun nas suna can suna yawa akan titi ba. Kaga zargin da za a yi mana sai ya fi yawa sama da yadda za a zargi wanda kawai a can titi yake ba ma shi da alaka da ko ilimi ba abin da ya sani. Ina fata mun gane. Yana daga cin abin da waɗannan ayoyi suke nuna mana lallai mu kyamaci hanyar da kafirai suke kai, wannan kuma gashi nan a bayyane a cikin waɗannan ayoyi. Yana daga cin abin da ayoyin suke mana nuni lallai yana daga cin abin da yake ɗaukaka al'umma, wato ya kasance ta fuskanci littafi na Ubangiji subhanahu wa ta'ala ta fuskar karanta shi, ta fuskar fahimtarsa, ta fuskar lura da ma'anarsa da kuma haddace shi. Wannan zai baka hasana, wato kamewa ga barin fitincinu da yawa wato da suka yi mana yawa a cikin wannan zamani. Yana daga cin abin da zan bamu wanda kamar latifa ce, yana dai da alaka da karatunmu ta wani bangare ba shi da alaka da karatunmu, amma a cikin karanta wannan kissa ko kuma wannan latifa akwai jan hankalinmu gaskiya wurin yin karatu da neman ilimi da kuma karantar da mutane, musamman abin da ya shafi waɗannan kisar suwar. Kusa yana daga cin abin da ya shahara a nan Najeriya da waɗansu ƙasashen ma gaba ɗaya, kaga ana ambatar suna barkatai ba gaira ba dalili, musamman a ɗauki lafazi a cikin alkurani a sa wani suna da shi. Ana haka yanzu irin silantana ɗin nan da ake faɗa, kun ga daga ƙurani ake cewa ake samuwa. Yanzu mutum ya sa ya salantana, malam me amfanin wannan, akan me ya dogara? To ɗaya daga cikin malamai yana karantar da mu a ɗaya daga cikin soshi, zan ma iya tuno shi, Sheikh Abdulrazzaq Al-Badar, yana da littattafai da yawa, ɗan gidan Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, yake ba da wannan labarin cewa a irin garuruwan da suke ziyara a Pakistan na da'awa da shauransu, an kama musu wani mutum da aka haifar mai yan biyu, sai ya sa wa ɗaya sharul bariya ɗaya kuma khairul bariya. To kaga wannan da ya karanta alkur'ani ya san me khairul bariya take nufi, sannan ya san me sharul bariya take nufi, kaga yaushe zai sa wa ɗansa khairul bariya da sharul bariya.